babu tambaya. Kin san cewa ƙarfin hali ne yayi nake miki wannan murmushi. Ga takardar sun bani. Ga takardar koraka sun bani. Yana na shigo gidan da zai zan miki da wauta kuma zan girmama ɗanki a mazorin miji zan bi umarnin iyaye amma tun da kika ballo da haka. A Russian series based on the moments struck the wonderful Viola company ALFIJIR film production in Murray Kishin Uwar Miji. Kin ji abin da ya faru tsakanin ni da Haji? Mari fa kike magana. Hajiya ce ta sa hannu yanzu ta mare ki? Mare ta. Na ce maka an mare ta din. Ko za ka rama mata ne? Ya ma abuciyar kyau. Kamala iya kwalliya iya tafiya. Iftal ko ba ku ki amsa min sallama ta zan ji daɗi a rai. Inda nake tunani hukuncin da kika ɗauka kan Iftihar tsatsauran hukunci ne. Kamar hukuncin da kika ɗauka bai kamata a ce har yi tsanani haka akan. Oh, haka za ka ce min saboda sun shanye ka, sun mallake ka, sun rubuta sunanka a minjaye. Ko in ce an rubuta sunayenka a waje-waje, an rubuta a minjaye an shanye. Baka san me yake maka ciwo ba, dole ka ce haka. Yar matasa, yar matsiyata, yar walakantattun mutane, shi za ka zo kana gaya min wannan magana, to bari ka ji in gaya maka, ni na maka zaɓin matan da za ka aura. Anger under the hunger with the love winger crash the finger to against the hunger Kishin Uwar Miji. Ya hakuri shi kan dafa dutse har ma ya sha romansa gaba ɗai. Irin kyakkyawar alaka da yake tsakaninka da Imam shine ya ba mu dama muka kawo maka korafi akan abin da ke faruwa domin ka ɗauki mataki akan wannan al'amari. In dai har ina numfashi a duniya ba zan taɓa bari yaron nan Imam ya auri Iftihar ba. Ni fa ba marin dajiya ta shine matsala ta ba raba ni da Imam da take so in shine matsala ta. Yawan saka damuwa a cikin zuciyarsa zai iya haifar miki da damuwa. An baka gane abin da zai cutar da kai ka kasa ganewa amma ni ka tsaya ka nemi wa'azi kana gaya min maganar banza. Kai gane na barabu dari. Sha kai ana gaya masa baya ganewa. Umarni na mahaifiyata ya zame mini kanikaye. Ignorance of violent decisions, marriage of their offsprings, Kishin Uwar Miji, love and tolerance, radical heroes, study life and gambling, destiny under the sadness of unleash on business of mine, Kishin Uwar Miji. Doka ta farko kun ina bacci ba a tashi. Ke mana ki sha a cikin je ki akwai ka aso. Babu ruwa da zaka fita aiki in tashi in hada maka abin karanka. Doka ta uku ka gaya wa babar ta dinga famu abinci in ci. Doka ta hudu ka gaya mutum lokacin da nake son wanka za ta kai min wanka ban ɗaki. Kowa fara tunanin irin kisan da za mu yi mata. Story by Najib Rabi'u 105. Screenplay by Saddam King Jajira. Producer by a young respectable winner DRH2 Adam. Executive producer by Raisat DRH2 Adam. Kunna mun sigari. Kunna mun sigari wala. Directed by Kamsu Sumati.